danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da haka, sannan mu sake saduwa da ku a cikin wani tasha ta mai albarka. A safiyar yau ne aka kai wani harin bam a garin Kano a wata unguwa da ake mata laƙani da Sabon Gari. An kai harin ne a ranar Talatar da muke ciki 16 ga watan Yar misalin karfe 9 na safe. An kai harin ne a kusa da wata makarantar kuɗi da ke cikin unguwar Sabon Garin. Fashewar bam ɗin ya jawo rasa rayukan al'umma da dama. Wannan fashewar bam ɗin ya yi matuƙar tsorata al'ummar da ke cikin unguwar Sabon Gari, sakamakon cewa ba a taɓa samun irin wannan fashewar bam ɗin cikin unguwar. A halin yanzu dai mazauna cikin unguwar suna tattara kayan su nema wata unguwa domin barin wannan wajen wanda abu ya faru. Sai kuɗin daga cikin domin ganin bidiyon idan wannan ne farkon zuwan kawai shi ta mutu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Idan ka riga da ka danna mana subscribe to kai nan like ko kai kuma na ƙasan bidiyo. Mun gode sauran gani. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.